Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin duniyar fitattu, inda ni mai gabatarwa Muhammad Saeed Muhammad na malama nake nemo muku jajirtattu fitattu a harkan siyasa, kasuwanci da dai sauransu. A yau ina tare da fitaccen ɗan siyasa kuma jajirtacce, ɗan gwagwarmaya kuma sananne a harkan siyasa. Yallaɓai, ina ma barka da warhaka. Barka da yau. Na'am, yallaɓai, ina son san cikakken sunanka. Ta'awuz billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Musa Saeed, kamar yadda ka buƙaci ka ji sunana. Wannan shine sunana Musa Saeed. Sannan an haife ni a unguwan Shanu, Kaduna North, da take cikin garin Kaduna State. Sannan mun yi gwagwarmaya ta rayuwa kama tun daga karatu na marhalar islamiyya, tun daga ibtida'iyya zuwa diploma a bangaren islamiyya. Sannan a bangaren abin da ya shafi boko na yi primary school dina a Unguwan Kanawa, na yi secondary school, junior secondary school a Assalmu Alaikum da take nan Unguwan Kanawa a Unguwan Shanu. Sannan na yi senior secondary school dina a government college a Bakwa. Currently na gama degree dina a jami'ar Kaduna, wato Kaduna State University. Sannan na yi biochemistry, so yanzu BSc biochemistry holder ne. So wannan shine dan takaitacce. Na'am, masha Allah. Malam Musa, me ya ja ra'ayinka ka shiga siyasa? Ita siyasa ka san hanya ce da za ka iya taimaka ma wasu mutane, ka taimaka ma communitinka. Sannan a rayuwa hanya ce wacce za ka taimaka ma communitinka. To ganin yadda 'yan siyasan suke samun damammaki kuma suke wasa da wannan damar tasu, yasa ni nake tunanin ina ganin zan iya kawo positive impact akan harkan siyasa. Yasa na fara harkan siyasa kuma na tsinduma cikinta, kuma muke yin ta ka'in da na'in, saboda ganin mu taimaka ma 'yan uwanmu. In ka kalli misali kamar yanzu harkan ilimi a ƙasar nan, ana neman a lalata harkan ilimi ta zamto dan talaka ba zai iya karatu ba. So a matsayin ka na dan siyasa, akwai rawar da za ka iya takawa sosai gurin ganin communitinka ta ci gaba, an samu masu karatu, an samu masu ilimi. Hanyar ita wannan karatu ilimi da ake ƙoƙarin lalatawa, rashin ilimin ne ya sanya za ka ga da yawa daga cikin samari da muke da su yanzu, wasu ikamanmu, wasu wanda ba su kai mu ba, wasu ma kuma sun fi mu, za ka ga suna fadawa harkan shaye-shaye, wasu su fada harkan sace-sace, wasu hatta harkan kidnapping sun haka da sauransu. Za ka ga banditry din nan galibi samari ne, kuma abin da ke jan su zuwa ga wannan guri shine rashin ilimi. To kuma 'yan siyasanmu suna da rawa sosai da suka taka gurin ganin cewa ilimi ya lalace. So wannan ya daga cikin abin da ya janyo hankalina, ya sa ni na ji ina son harkan politics, na kuma ji ina so in fara ta, ba don komai ba sai dan in tallafa ma community na, ya zamto akwai wani abin da za a iya tunawa da ni ko da bayan babu ni. Wannan shine abin da ya janyo hankalina wurin ganin in fara harkan siyasa. To Malam Musa, shekaranka nawa a harkan siyasa? To ita siyasa, rayuwa gaba ɗayan ta siyasa ce. Tun daga lokacin da ka taso ka fara sanin waye kai ke cikin siyasa, rayuwa dukanta siyasa ce. Amma ita wannan siyasar da ake ce ma politics, misali wanda za a ce an zo an yi zaben shugaban kasa, a yi na gwamna, a yi na 'yan majalisu, a yi na ciyamomi da kansiloli, fara shiga na cikin wannan siyasar zai kai kaman shekara 7
zuwa 8 baya. Saboda if I can recall, was it 2014? Ina tunanin shi, that was the year da na fara harkan siyasa, kuma nake yin ta har yanzu. Wannan shine lokacin da na fara harkan siyasa. To Malam Musa, daga shiga siyasan ka zuwa yau, wani ci gaba ka kawo ma al'ummanka entirely? To ka san maganan cewa ka kawo ma al'umma ci gaba, in ba wai kana da wani kujera bane da kake da ita, wanda kake da dama na cewa kana da daman in ana neman wani abu ne, misali abin da ya shafi harkan karatu da tallafa ma rayuwa, misali wa'annan abubuwan galibi za ka ga sai in kana da me yake da suna, kana da wani office, misali a ce political office da kake da shi, wanda be it elected ne kai ko kuma appointing. So I think by that way, kamar yadda na gaya macin daga farko, ta nan ne mutum zai iya tunanin ito ga abin da zai iya yi ya taimaka ma al'umma. Amma dai sufa abin da ya shafi karatu na lower grade, haka misali kamar primary da harkan da ya shafi islamiyu, to tabbas mukan taimaka, wanda shi ma is a positive impact da za ka iya wani abin ta harkar 'yan siyasan ne. Za ka ji misali 'yan siyasa sun ce suna son a ba su ɗalibai su biya musu kuɗin makaranta, so mu ma mukan yi ƙoƙari mu gani a cikin community mu, cikin environment mu, su waye marayu da za mu iya ɗauko sunayen su mu kai ma 'yan siyasan nan su biya musu ko dai kuɗin makaranta na islamiyya ko a biya musu kuɗin makarantar boko. Ko kuma misali abin da ya shafi kamar da Ramadan, haka akwai gidauniya da muke da ita, wanda gidauniya ce da aka kafa ta ƙarƙashin siyasa. Muna ma ɗalibai da kuma marayu ɗinki, musamman marayu akan ɗinka musu kayan sallah, wanda dai akalla adadinsu ba zai gaza 10 zuwa 15 zuwa 20 ba. So wannan shine, I think if I have a positive impact na kawo ma gunduma ta sufa, I think is from this. To Malam Musa, shin kana da ra'ayin yin takara ne? Kamar yadda na gaya ma a baya, inda zan samu wata dama da zan taimaka ma al'ummata ta hanyar da nake ganin lalle zai kawo musu ci gaba na rayuwa, a kuma samu next generation masu hankali, masu ilimi da sauransu. Currently ina da burin in yi takara, amma dai sofa tunda lokacin takaran bai riga da yayi ba da sauransu, to gaskiya I don't think I have to expose everything. So na dai bar abin dai ina dai working undergroundly. So and we are hoping that Allah subhanahu wa ta'ala will help us. Muga mun kai ga gaci, muna da tsare-tsare da muke ganin za mu iya taimaka ma al'umma, wanda idan har Allah ya kai mu gurin, mu muna ganin akwai damammakin da za mu iya mu kawo gyararraki a wuraren, sannan mu ga ta wani hanya za mu iya bi domin mu taimaka ma al'ummanmu, mu taimaka ma yankinmu. Wannan shi ne. To Malam Musa, wani kira za ka yi ga gwamnati akan al'amuran da ya shafi yau da kullum? Kamar abin da ya faru just a recent, muna cikin sabuwar gwamnati. Ni a nawa kirin da nake ma gwamnati, tunda har an gano actual number of liters da 'yan Najeriya suke consuming a rana, a sauƙi mutane wannan wahalar da suke ciki. In za a dawo da tallafin man fetur, in aka dawo da shi sai a ringa biya ma tallafin man fetur din na iya wannan 15 million liters din da ake tunanin shine yanzu abin da ake consuming a Najeriya. Tunda mutane ana cikin wani yanayi, wani zai fita daga gidan shi kaga yana trekking, sannan inda zai ji ba karamin guri bane ba, guri ne mai nisa, amma zaka same shi trekking yake, saboda ko harkan transportation ya zama abin da ya zama. Inda litan mai na 620, how will you cope with this? I don't think most of us can cope with this. Ana cikin yanayi, ana cikin matsi. So ni kiran da nake yi ma gwamnati a wannan bagire shine gwamnati ta yi dubi da
yadda jama'a suke ciki a wannan ƙasa, a kawo wani tallafi da zai iya sauƙaƙe ma mutane raɗaɗin abin da suke ji a wannan ƙasa, saboda wahalar da ake sha ta yi yawa. Duka yanzu wata 2 kenan da aka fara wannan gwamnati. To in har wannan wahalar ta ci gaba a haka, to ya kake tunani kenan idan aka ce shekarar nan ta ƙare? A'a, ba shekarar nan ta ƙare ba, a ce 2024 ya shiga ya ƙare, 25 ya shiga ya ƙare. So ai wahalar da mutane za su shiga zai zama yana da yawa sosai. So ina kira wa gwamnati ta dubi da talakawa irin wahalar da suke sha, ta kawo sassauci saboda a samu sassauci a ƙasa ga baki ɗaya. To Malam Musa, wani kira za ka yi ga matasanmu da suke harkan shaye-shaye? Kamar da na faɗi maka a baya, galibi wannan shaye-shayen da ake yi galibi rashin karatu ne. Kuma matakin da gwamnati ta ɗauka na cire tallafi hatta a abin da ya shafi karatu yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara kuma yi da ilimin baya. Saboda misali garin Kaduna, naira nawa da ake biya student suke biya? Returning student da a kasu yana biyan naira 23,900 da naira 50. Yanzu returning student a kasu returning yana biyan naira 100,000. To ya zai ɗan talaka iya? To dan kuma galibi wanda suke shaye-shayen nan 'ya'yan talakawa ne, yaran masu kuɗin, su elite ba za ka gansu a cikin ire-iren wa'annan abubuwan ba. Galibi su wasu ma ba masa Najeriya, saboda iyayensu suna da resources inda za su iya biya musu. They can take their responsibilities. Su nan yaran talakawa wani shi ke struggling, ya san ya za a iya biya ma kanshi makaranta, ya yi abin da ya kamata. To an ce makarantar ta yi tsada, ya za a iya je? Babu. To yasa za ka ga galibi da yawa daga cikin matasanmu suke engaging kansu a cikin all this kind of drug abuse, aiki shaye-shaye da wasu waransu. So ina kira ga 'yan uwa na matasa, gwamnati dan ta ƙara kuɗin makaranta ko wani makamancin haka ba shi bane zai baka lasisin kai abin da ka ga dama. Idan in ka tashi mutuwa ba za a haɗa ka da gwamnati a rufe ka cikin kabari ba, sannan hisabin ka daban na gwamnati daban. Wannan shaye-shayen da muke gani sabo ne na Allah, sai mu ji tsoron Allah, matasan mu su dina. Sannan su kuma gwamnati, wa'innan matasan da suke wannan harka ta shaye-shaye su taimaka su ceto rayukansu, a samu wani tallafi da za a ba ma wa'innan matasan. Ko da ba a ba su karatu ba, a samu tallafi da za a ba su na harkar dogaro da kai, ya zamto an koya musu wasu sana'o'i wanda za su ringa dogaro da kansu da wannan sana'ar. Wannan shine kiran da nake ma gwamnati. In ka duba akwai sana'o'i da dama da za a iya koyawa matasa, wanda matashi zai iya dogaro da kansa, ya taimaka ma kansa har ya taimaka ma wani, ya taimaka ma kansa, ya yi aure, ya kuma rike iyalinsa. Su wannan shine kiran da nake ma gwamnati kuma nake ma matasa. To Malam Musa, me fatanka na ƙarshe? Fatana na ƙarshe shine Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Shugabanninmu da suke shugabantar mu, Ubangiji Allah ya riko da hannunsu. Allah ya sa su yi abin da yake so, ba abin da suke so ba. Duk wani abin da zai zamto cutarwa ne ga mu al'umman Najeriya, cutarwa ne ga addinin mu, to muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya ba su daman su aiwatar da wannan abin. Duk ko abin da ya zamto Allah ya ba su daman yi, Allah Ubangiji ya yi riko da hannunsu. Wannan shine fatan da nake yi, Allah Ubangiji ya samu dace. Amin ya Allah. To jama'a, kamar yadda kuka sani, ne mai gabatarwa sunana Muhammad Saeed Muhammad na malama, inda nake kawo muku fitattu jajirtattu akan al'amuran da ya shafi yau da kullum. Inda yau kuka gana kawo muku Honourable Musa. Ku manta a wannan shafin nawa mai suna Duniyar Fitattu TV, ku danna min like da subscribe domin ganin wasu sababbin fitattun 'yan siyasa da suke kishin ku ji daga bakinsu. Na bar ku lafiya.